To kaji, yanzu haka dai rundunar sojojin Najeriya sun ci gaba da farautar 'yan ta'adda babu dare babu rana, wato dai 'yan ta'addan ƙasa Najeriya. Wato su Bello Kacalla Turji, bayan da aka samu tabbacin cewa Bello Kacalla Turjin bai mutu ba har yanzu yana nan ya laɓe a wasu dajika da ake zargi. Wato dai ana zargin dajin Sokoto, sannan kuma ana zargin dajin nan na Zamfara, wanda dama a Zamfaran ne al'amarin ya faru, sannan kuma ana zargin dajin Maiduguri, sannan ana zargin dajin Katsina. Dama dai Bello Kacalla Turjin ba shi da wani allon rantsuwa da ya wuce dajin Zamfara. To kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin takamaiman ina ne ma Bello Kacalla Turji yake, ina kuma sojojin Najeriya suka nufa domin nemo Bello Kacalla Turjin, masu mu ne da kullum. Ku fara biyo mu da subscribers, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika a yanzu haka dai an shiga farautar Bello Turji, shugaban 'yan ta'addan ƙasa Najeriya kamar babu yau babu gobe. Duba da irin artabin da ya sha tsakaninsa da dakarun sojojin Najeriya a makon da ya gabata, wanda aka buɗe wa Bello Kacalla Turji wuta, wanda har aka samu nasarar kashe waɗansu da yake tare da su, waɗansu gungun kwamandojinsa. Wanda wannan nasara da aka yi ta kashe kwamandojin Bello Kacalla Turjin su ne abubuwan da ya sa Bello Kacalla Turji ya ga cewa lallai babu shakka ya kamata a ce ya yi gudun tsira, yayin da ya kururuwa ya sake kururuwa har so uku. Sannan ya kira sunayen waɗansu 'yan ta'adda waɗanda suke aiwatar da ta'addancin a tare da ƙoƙarin ganin cewa su zo su taimake shi a dangane da irin yanayin yadda ya shiga cikin wani hali, sannan kuma yana neman taimako tare da tallafi. Lalle babu shakka wannan neman taimako da shi kansa shugaban 'yan ta'addan ƙasa Najeriya Bello Turji ya shiga yi shine dalili da ya sa aka gane cewa lalle Bello Kacalla Turji ya sha bakar wahala, wadda har ta kai ta kawo ga aka ji ƙararsa da kuma kururuwarsa, wanda kuma yake tabbatar da cewa wannan irin kururuwar da yi a raunace yake. Ma'ana dai kuka yake yi kamar raunataccen zaki. Wannan ya tabbatar da cewa Bello Kacalla Turji ya ji matsa. Wato dai Bello Kacalla Turji ya ji matsa a wajen jaruman sojojin Najeriya, wato dai a ƙarƙashin ƙungiyar nan ta Operation Fansar Yamma, wanda su ne waɗanda suka yi nasarar ƙona gidajen Bello Kacalla Turjin, wanda kuma ya bayyana kuma ya tabbata da cewa lallai gidajen Bello Kacalla Turjin su aka ƙona ba wai na wani ba, wanda hakan ya sa mutane suka yi ta farin ciki haɗe da annashuwa. Wanda kuma aka ƙona ma'ajiyar Bello Kacalla Turji, wata makaranta ce wacce ake tsammanin cewa a can yake ajiye bindigunsa tare da kuɗaɗen fansar da yake karɓa wajen al'umma, tare kuma waɗansu kayayyaki irin na abinci, wanda aka tabbatar da cewa a nan ne yake zuwa yana ɓoye su bayan da ya karɓo daga hannayen mutanen da ya ga cewa ya kama iyalansu. Lalle babu shakka ko tantama su kansu sojojin Najeriya ba su ba, suka ɗaɗa wajen wuta. Nan take wajen ya fara ci da wuta, wanda daga bisani kuma har ta kai ta kawo shi kansa shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya Bello Kacalla Turji ya samu dama da kuma nasarar fecewa daga wannan waje da ake artabu, wanda ya shiga daji, wanda daga lokacin da ya fada daji yana kururuwa yana neman ɗauki tare da kiran waɗansu sunayen 'yan ta'adda 'yan uwansa, ya kasance ba su kawo masa ɗaukin ba. Waɗansu mutanen suke cewa Bello Kacalla Turji daga lokacin ne ya rasu, ya riga mu gidan gaskiya. Waɗansu kuwa gani suke Bello Kacalla Turji bai rasu ba, kawai dai ana ganin cewa Bello Kacalla Turji ya je ya yi ɓatan dabo ne a wani wajen. Amma Bello Kacalla Turji bai rasu ba, duba da yanayin yadda ya kasance Bello Kacalla Turji irin ƙarar da ya da ƙololuwa da ya ninka muryarsa ya ƙwalla ƙara. Lalle ya ba da tabbacin cewa Bello Kacalla Turji raunin da aka mai ba rauni bane wanda zai hana shi yin ƙara, sannan kuma ba rauni bane wanda zai iya illatar da shi har ta kai ta kawo ga cewa ya rasa rayuwarsa. Waɗansu mutanen suna cewa kuwa ƙara ce wacce ya yi shi ma ba tare da yana cikin hayyacinsa ba. Ma'ana dai ƙarar ce ta mai dole, wanda dole sai ya yi ta ɓangaren yadda ya fuskanci uquba da kuma azaba daga ɓangaren hannun sojojin ƙasar Najeriya, wanda waɗansu kuma suke ganin fa sojojin ƙasar Najeriya ba za su iya aiwatarwa da Bello Turji abin da ake tunanin sun aiwatar mai ba, wanda har ta kai shi ga ƙara, sannan da salatuttuka, sannan da kiran waɗansu 'yan uwansa 'yan tsohon da suka kasance 'yan ta'addan daji, wanda kuma Bello Kacalla Turjin ya ɓata wanda aka yi ta neman sa ba a gansa ba a cikin wannan daji na Zamfara. Har kawo yau da babu duriyar Bello Turji Kacalla ya ɓata ya kuma sama ko ƙasa, kuma sannan an duba ba a gan shi ba. Kuma waɗansu mutanen suna ganin cewa haƙiƙanin gaskiya za a iya cewa
sojojin Najeriya su da kansu ne suka ɓoye Bello Kacalla Turji, shi yasa har yanzu ba a gan shi ba, amma an ce ana neman sa tun lokacin da aka kai mai wannan hari, an tabbatar da cewa yana dajin Zamfara. To menene dalili kuma menene makasudin da za a ce har yanzu ba a samo shi ba? To idan an ce kuma Bello Turji Kacallan su sojojin Najeriya ne suka bashi tsaro da kuma goyon baya, me yasa su sojojin Najeriya har suka farmake shi tun farko? Wato dai waɗansu mutanen suna ganin kamar wani irin salo ne na canja salon yaƙi tare da nuna talakawa cewa ana tare da su wajen ganin cewa an yaƙi Bello Kacalla Turji. To amma fa talakawan Najeriya su sani, idan yanzu haka su sojojin Najeriya suka ga damar batar da Bello Turji, za a ce babu Bello Turji babu kayansa. Za su iya dawo da Bello Turji Kacalla cikin al'umma su wanke shi kuma sannan ya ci gaba da rayuwarsa kamar yadda kowane ɗan adam yake yi, ba tare da ikirarin ganin cewa za a cutar da Bello Turjin ba, tun da sun fitar da sanarwar cewa sun kashe shi a karan batta tare da kawo gawo wani a matsayin Bello Turjin in sun ga dama. Wanda a wannan daidai wannan lokaci ake ganin cewa ya kamata a ce sojojin ƙasar Najeriya a riƙa masu adalci, haɗe da faɗin irin abin da ya kasance wanda za su iya aikatawa da ma kuma wanda ba za su iya aikatawa ba, a riƙa bambance aya da tsakuwa idan an tashi fitar da magana daga fatar baki. Wannan ita ce shawarar da waɗansu daga cikin talakawan Najeriya suke bayarwa a dangane da mutanen da suke fassara sojojin Najeriya a matsayin ƙolawa, da kuma ganin cewa ba za su iya aiwatar da komai ba a dangane da ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, wato dai shi kansa Bello Kacalla Turji, tare da ganin cewa Bello Kacalla Turji ya fi ƙarfin gwamnatin ƙasa Najeriya ba don komai ba sai don waɗansu manya-manyan dalilai, tun da ba yau bane Bello Kacalla Turji yake ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya ba. Ya daɗe yana toya wainarsa da man gyaɗa, wanda kuma har gobe Bello Turjin yana ci gaba da fakon yadda za a yi ci gaba da renon gyaɗa domin ya toya wannan waina tasa da man gyaɗa. Hakikanin gaskiya a daidai wannan lokaci za mu iya cewa Bello Turji Kacalla ba shi da lokacin da zai yi nadama, sannan kuma ba za a iya sanin menene gaskiya al'amari abin da yake tsakaninsa da sojojin Najeriya ko kuma 'yan siyasar ƙasa Najeriya ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne ya baiwa kansa sani, don haka babu wani wanda zai iya gane menene abin da Bello Turji ya nufa, kuma ina ne inda Bello Turji ya dosa, sannan kuma ina ne Bello Turji yake so ya kai, sannan kuma menene manufin Bello Turji Kacalla a cikin akan a su kansu al'ummar ƙasa 'yan Najeriya, duk da dai cewar wasu asirai suna ta tonuwa a daidai wannan lokaci a dangane da 'yan ta'addan ƙasa Najeriya wanda suke tonawa kansu da kansu asiri. Dama kuma kamar yadda aka saba mun tuna manta ba, a lokacin ma akan su kansu a tsakaninsu suna iya yakar junansu domin ganin cewa sun hukunta junansu ko kuma mu ce sun kashe junansu, wanda an yi wannan ɗin ba ɗaya ba biyu ba a dangane da tawagogi iri daban-daban waɗanda suke a ƙarƙashin na Bello Turji Kacalla. Lalle babu shakka Bello Turji Kacalla yana ƙoƙari ganin cewa ya samu ya tsira da rayuwarsa, sai dai kuma sojojin Najeriya fa sun ce da wa Allah ya haɗa mu, tare da talakawan Najeriya, tare da dukkanin waɗansu masu kaki a cikin ƙasar ta Najeriya, hankali ya koma kan Bello Kacalla Turji. To don dai samun sakamako a nan gaba wajen ganin cewa an kama Bello Turji Kacallan ne ko kuma dai ba a kamo shi ba, masu mu ne da kullum sai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha mai inganci. Ita ce ta shahara wajen kawo muku labarai waɗanda kuka san da su da ma waɗanda ba ku san da su ba, lungu da saƙo. Ku ci gaba da biyo mu da subscribers, sannan ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.